idan ka dau Champions League shekara 4 da ta gabata bai Barcelona ta banda wannan shekarar ai yaushe rabon Barcelona da cin Champions League yaushe rabon Arsenal ma ba su taba cin Champions shi wanda yake kallon Barca ta ci Madrid kaza a wannan shekarar Barca ta ci waye kaza Barca sai a matakin semi final a koreta ai wannan shekarar daga ko PSG da ta samu tikiti ta tafi ba wannan Champions League ba wannan shekarar bane ba akwai to amma ana bi based on ranking ne sai a duba ga a kasar wace kungiya ce a shekarar tafi kowace kungiya rankin shine aka ba Inter Miami lokacin da shugaban hukumar kwallon kafa ta FIFA ya je bayan sun dauki wani kofi wannan kofin kuma shi yake alakanta Inter Miami tafi kowace kungiya kyau a shekarar sai aka bata wannan slot din ba wai dan ita ta ci league ba gaskiya ne a wannan shekara ina tunanin sai shi abin da ake kira community shield sun ci community shield a wannan shekara kaga ai ba league suka ci ba wanda ya ci league ya fi samun kuɗi ya fi su kamar gumurzu da ne amma saboda wannan kofin shi yake determine din kamar a ranking kai ne ka zo na dashi yasa aka ba Inter Miami wannan damar gaskiya ne so na tabbatar da cewa masu sauraro zuwa yanzu kun dan fara daukan haske dangane da ita wannan gasa ta Club World Cup so Malam Gibson bari mu tafi kan abu na gaba mutane da dama suna da ta tambayoyi akan cewa shin duk da irin kokarin da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta buga a wannan season din irin kwallayen da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta lalafta da yadda ta dinga yin tafiyar hawainiya ga dukkan timatiman da suka da su amma sai kuma aka zo a gaba kungiyar kwallon kafa ta Barcelona har ma da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool mutane da dama suna ganin cewa dan me yasa za a je a dauko wato wasu kungiyoyi wanda ma ba za in ma ni kudi ake nema ba za su kawo kudi ba a ga Barcelona kuma an zo an aje ta an aje ba sa babban kungiya ga kuma Liverpool babban kungiya ga Arsenal babu su ga waye dukka kuma an san cewa sun yi kokari a last season da sauransu kuma an zo an tsince su ba su cikin wannan kofin sun zama yan kallo shin wani bayani zaka yi dangane da wato ba mutane hasken dalilin da yasa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba da cikin wannan gasa abu na farko da aka fara kalla shine mun ce waɗanda suka taka rawa ta ku zo mu gani a shekaru hudun da suka gabata a kofin zakaran yankunan su to tunda magana ba su aki da Liverpool da Arsenal to sai mu magana ɗan wani yanki ne ɗan turai ne wani kofi ɗan turai suke doka Champions League idan ka dau Champions League shekara 4 da ta gabata bai Barcelona ta banda wannan shekarar ai shi wanda yake kallon Barca ta ci Madrid kaza a wannan shekarar Barca ta ci waye kaza Barca sai a matakin semi final a koreta ai wannan shekarar daga ko PSG da ta samu tikiti ta tafi ba wannan Champions League ba wannan shekarar bane ba kuma idan da zaka tuna lissafin farko na ce banda lissafin wannan shekarar waɗannan kungiyoyi sun fito daga yankunan sa na turai yankin turai da haka sai aka ce za a duba kokari da kuma cin kofin zakaran yankin turai wani sai kaga yaushe rabon Barcelona da cin Champions League yaushe rabon Arsenal ma ba su taba cin Champions League ba na ji da yawa da Madrid suna musu dan dan cin kofin zakarin nahiyar Turai ne Champions League da Barcelona da Arsenal kamar aje su a gefe ba su samu tikiti ba sai wani ya ce to amma Liverpool ta ci kwanan nan